Sunana Muhammad, shekara na 25, sannan kuma ni asalin ɗan garin Katsina ne. Na yi karatu na a Abubakar Tafawa Balewa University. Na karanci Industrial Design. Na yi specializing a Graphic Design da kuma Multimedia and Animation. A yanzu dai ina yin aiki ne na cartoon animation, wato zane haka wanda ake sa shi ya motsi kuma ya yi magana haka. To shi dai na fi dai a yanzu maimakon graphic design ke. Tun ina ƙarami haka ina son kallon cartoon haka, ina da ra'ayin kallo, sannan ina spending mafi yawancin lokaci na akan kallon cartoon. To ta nan dai na fara samun ra'ayin san in ga to ya ake yi yadda ni ma zan fara. To kuma sai na Allah kuma ya bamu dama haka na ɗan fara shiga online haka kamar irin su YouTube haka, na fara samun bayanai, na dinga ganin videos na yadda ake yi. Shine ni ma na fara koyo haka har yanzu ya kasance ina yin shi. Sannan kuma na yi starting up company haka wanda ake yin cartoon animation. To a farko dai na fara yin shi ne akan ra'ayi haka, sannan kuma ina da sha'awar yin ne. To da na fara a haka kuma sai wata rana haka da yake ina ɗan posting ɗin shi a Instagram, to sai wani ya gani haka, wani daga America ya ga aiki na, sai ya ce min zan iya yi mashi, sai ya turo min bayani akan yadda yake so. To sai kuma na yi mashi yadda yake so in har ya biya ni. To daga nan kuma wannan samun kuɗin shi ya ƙara min ƙwarin gwiwa dai haka na ci gaba da yi. Na ƙara fahimtar cewa ashe abu ne wanda mutum zai iya dogaro da kanshi yana yi ba tare da ya ma gama makaranta ba. To a haka nan dai muna yi dai, alhamdulillah dai abubuwa dai suna ta samun karɓuwa. Shi yasa na ƙara zage dantse domin in ci gaba da yin shi. Sannan kuma abu ne wanda mafi yawancin mutane ba su cika koyan shi ba, so masu yin shi ba su da yawa. Shi ke ƙara sa mutum ya samu damar samun aiki saboda babu masu yin shi sosai. To kamar yadda na yi bayani daga farko, ka san a komi da mutum ke yi, misali zai so ya ga yana samun wani abu da shi haka, zai so ya ga yana samun kuɗi misali dai atmos dai shi ne. To da na ga na fara samu kuma na ga tun da na yi na farko wanda na yi maka bayani kenan a Instagram na same shi, daga nan kuma sai wasu turawan ma suka ƙara sha'awar a yi musu nasu. To shi yasa na ga abu ne wanda misali zan iya riƙe kaina da shi. Shi yasa na ƙara ba da himma haka ina yin shi, har kuma na fara yin nawa personal ba wanda nake yi ma turawan ba. Misali shine wanda nake sawa irin a YouTube. Shi ma dan dai a ɗan ƙara mu ɗan sa mutane mu ma su ƙara samun fahimta al'adarmu haka. Shi yasa na ƙara ɗaukan animation ɗin haka ina yin shi yadda zai danganci namu al'adun haka da sauran. A nan dai misali Najeriya, kuma arewacin Najeriya, za ka ga babu masu yin irin aikin sosai ba kamar kudu ba haka. Za ka ga kudu suna yin shi, za ka ga har na yarbanci suna yin kuma na turanci. To amma kuma nan arewa in ka kula babu masu yin shi haka sosai. So mutanenmu ba su san masu yi ba haka, balle har su ce suna bukata su ma a yi masu nasu. To amma dai kaɗan dai na san dai za a zo wurin da su ma za su kansu zai waye,
sannan a samu masu yi haka, saboda da zarar aka samu masu yi suka karu haka shine zai ƙara sa a dinga yabon ya ƙara samun karbuwa haka misali. To process ɗin dai yana da ɗan yawa haka. Na farko dai ana farawa daga misali labarin za ka yi animation ɗin ne kan wani labari misali, so za ka nemi labarin da kake so ka yi amfani da shi kai animation, shi ne na farko. So na biyu kuma akwai abin da muke kira storyboarding. A cikin shi storyboarding ɗin shi ne za mu ɗauka misali abin da ake kira script, wato labarin da aka rubuta sai a ɗan yi shi a rough sketches haka a zane wanda bai da irin kyau sosai, but amma dai yana nuna menene ake so a nuna misali a talabijin misali. So shine kamar na farko haka kenan cikin zanen. To bayan an fidda shi storyboarding din sai a ce misali akwai characters da ake bukata, wato kalar mutanen da ake so a amfani da su haka a cikin bidiyon. So sai mu dauka misali a fara zanen characters din, shine ake kira modeling kenan da turanci. In aka gama modeling characters akwai abin da ake kira rigging, da yake animation din ya kasu kashi-kashi. So mu wanda muke yi akwai abin da ake kira rigging, wato kamar za a sa kwarangwal haka mashi wannan character din wanda aka yi zana misali, so za a sa mushi kamar kwarangwal, to wannan kwarangwal din shi za a dinga motsar da shi, wato yanzu mun zo next stage shine animation. Animation shine misali a sa shi ya motsi, daga misali ana so a sa shi ya tafiya cikin sakan 1 ko sakan 2 misali, shine za a sassaita shi wannan character din ya yi wannan tafiyan ta hanyar amfani da wannan kwarangwal din da aka sa mashi zanen da aka yi. Ito ba ma shi ke nan ba dai, in an gama wannan again akwai video editing da ake, wato za a hada duka different scenes inda aka hada na animation din. Misali akwai inda aka nuna shi a gida haka, ko kuma za a nuna shi ya shiga mota daga nan, sannan za a nuna shi a different wurare kala-kala. So za a yi amfani da kamar video editing sai a jajjona shi su wa'annan scenes ɗin da aka haɗa har a samu video guda ɗaya haka kenan. Kamar yadda na yi bayani daga farko, abu ne wanda ba a yin shi haka sosai a nan arewacin Najeriya. So ta hanyar samun kalar ilimin gaskiya akwai ɗan wahala haka. So shine sai da muka hada da kamar shiga irin su YouTube, muna samun videos na turawa waɗanda suka suna bayanin ta yaya ake yi. To sai kuma mutane misali suna ganin cewa kamar mutum na ɓata lokacin shi ne, saboda ba abu bane da ya samu ansuwa a nan. So kana can kana yin abin da bai samu ansuwa ba, ta yaya za ka tallata ma mutanen ka shi tunda ba bukatan shi suke ba. To amma dai duk da haka dai still dai, saboda abinda bature yake kira passion, wato ra'ayi na yin abun, shi yasa na dage dai na samu har na iya na yi shi. Na farko da na samu misali kamar videos misali na yadda ake yi, abu na farko dai da ya fara ban wahala shine samun kalan su softwares din da ake amfani a yi wannan animation din. Sannan kuma sai laptop, saboda laptop in ba kowace iri ake amfani ba, akwai kala abubuwan da sai laptop tana da shi tukunna za a iya yin shi misali. Sai kuma misali wuta da kuma siyan data, saboda duka online ne, so sai kana siyan data a koda yaushe kana nemo videos, kuma videos din zaka ga video ya kai kusan awa 1. So irin wannan sai kaga suna da nauyi sosai, so ba karamin data za ka kashe ba misali kafin ka samu wannan bidiyon. Sai kuma wuta kenan, kuma yadda na faɗi da aka samu duka wannan abubuwan sai wuta kuma ka dinga samun, da yake abu ne wanda sai kana yi a kullun da kullun haka tukunna za ka iya koyan shi sosai. So wuta ta ɗan kawo ci baya haka sosai wurin yin shi. To kamar yadda na gaya maka, so na fara yin shi bisa ra'ayi haka misali, ba a samun kuɗi haka. To abu ne kuma wanda yana da ɗaukan lokaci wurin yi. To na yi haka, na yi shekara ya kai kusan 3 ina ta yi dai, amma ban taɓa samun wanda ya ce ina so ba ka yi min.
balle har in samu kuɗi haka yi shi. So dai an dai jajirce ne dai ana ta yi saboda ra'ayi na san a yi shi dai har dai Allah ya kawo wanda ya ce yana so aka yi mashi, to daga kan shi kuma sai abubuwa suka fara tafiya. Na farko dai misali in aka ce nasara ya danganci a ina ne sannan kan mene ne. So kaga daga dai farawa na zuwa yanzu na shiga akwai wani kamar irin website da ake kira freelancer haka, shi za ka zo ka nuna me ka iya haka, menene talent ɗinka, menene fasahanka, me kake iya. In ka nuna ka iya misali ta nan za ka dinga samun kuɗi. To a wannan freelancer duk da za ka iske duk turawa ne haka a ciki, so akwai competition, amma kuma kasancewar ka ɗan Najeriya sai ka ga an fi bin turawan haka. To amma kuma da yake su turawa abin da suka fi dubawa iya aiki, wani aiki ya fi yi musu kyau. So ta nan dai mun samu dai patronage sosai don website ɗin ma da muna kamar no level ne, da yake suna ba da level don su tabbatar ma mutane da cewa wannan ya iya, ta hanyar duba yawan ayyukan da mutum yi. To daga no level ake farawa at most, to sai da na kai level 1 a yanzu haka ina ga bai wuce in yi aiki kamar 4 ba haka ko 5 sai in cimma wannan level 2 wanda shi dai in ka kai level 2 suna regarding ɗinka as a professional seller kenan, wanda ya san aikin ya iya garanti. To abu guda ɗaya tak shine abin da nake son yi ne haka misali, ina da sha'awar abun kuma Allah ya bani dama na yi shi, sannan kuma ta dalilin kuɗin da nake samu alhamdulillahi wannan dai ma an samu rufin asiri, wanda ba ni kaɗai ba har duka waɗanda suke tare da ni su ma duka sun samu wannan rufin asirin. A matsayina na ɗan arewa ina da kishi na ga mu kanmu 'yan arewa kanmu ya waye kan abun, kuma sannan duniya ta san cewa mu ma muna yi. To wannan abun shi kaɗai ma yana ƙara mun ƙwarin gwiwa cewa in ƙara zage dantse haka, in iya shi da kyau yadda mu kanmu arewa sunanmu zai ƙara fita, a ce ga wani ɗan arewa bahaushe ya iya kuma ya shiga duniya sosai, ko ina ana jin shi. Tun da fari dai da yake ina da ra'ayin zane haka, akwai wani Mustapha Bulama haka, shi duk da dai ba animation yake yi ba kamar wanda muke, shi iyakar zanen yake ya zana characters don su ba da labari. So yana aiki na Daily Trust ne yake ma aiki, yana masu irin cartoon haka. To wannan dai shine dai inspiration ina na cewa za mu iya yi, at least ga wasu nan ma suna yi. Sannan na ɗan bi sahun shi na ayyukan shi haka, ina ɗan koyon wasu abubuwa wanda na ƙara haka cikin aiki. To nan da shekara 5 in zan juya baya in waiwaya in ga misali daga farawa na shekarun da na ba na samun kuɗi, amma kuma da na tashi fara samun kuɗi haka, ci gaban sai ya wuce na fiye da yadda nake tsammani misali. Dan a da ina tunanin sai na fi daɗewa sosai kafin ma in rika ma samun kuɗi, to amma alhamdulillah sai na ga abun ya samu karɓuwa da wuri. So nan da shekara 5 gaskiya ina sa ran za a ƙara da ci gaba sosai insha Allah. Kaga kamar daga farko yadda na ce maka misali ina buƙatar kwamfuta haka, su ne cikin matsalolin da na dinga samu haka da zan fara, da kuma shawara. In ka san akwai me za ka fara kana buƙatar wanda zai rika baka shawara haka wurin yi. So akwai Khalid Aliyu misali, kaga shi ya ɗan taimaka haka wurin samun kwamfuta da na yi, da kuma fara ba da irin shawarwari haka kan yadda zan cimma abin da nake. Gaskiya shawaran da nake ba su matasanmu namu 'yan arewa shine kamata yi duk mai ra'ayin zane haka misali, don na kula akwai masu talent haka sosai na zane, to amma kuma sai dai su ƙare suna yin irin zane kawai wanda za su je su dinga neman wa za su sai damuwa. To amma da za su yi amfani da wannan baiwan da Allah ya ba su misali, su shiga cikin cartoon animation haka sosai suna yi, a yanzu dai a duniya ya fi karbuwa haka akan shi wannan ya zanen. Ya kamata in aka ga kamar misali iyaye haka
da duk wasu wanda suke da iko in suka ga ɗansu haka ko ɗan uwansu yana da ra'ayi kan irin abun da su ƙara mashi ƙwarin gwiwa haka su taimaka mashi su tallafa mashi don ya samu cimma gurin shi. Ito sai dai promotion misali za a iya ganin dai ayyukan mu haka da muka yi irin kamar a YouTube, a Instagram da Twitter, wato na kamfaninmu kenan wato MMB Studios, duka za a samu kala ayyukan mu haka da muka yi.